Kasar China ta yi hakin ɗin manya-manyan mutane a kasar America, musamman na gwamnatin Trump. A yau din nan idan ta yi hakin ɗin Gmail ɗinsu da kuma satan bayanan sirrinsu, inda kuma bata ɓoye ba ta fito kai ita ce ita ta yi hakin ɗin wannan abubuwan, wanda a yanzu haka hankalin kasar America ya tashi. Kasar China bata tsaya a nan kadai ba, ta ayyana yaki tsakanin da kasar America, inda aka hango manya-manyan jiragenta na ruwa tana kokarin fito da su da kuma zagaye su dukkan wasu hanyoyi wani teku na duniyar nan, wanda tace idan America ta isa ta yi yunkurin kama jiragenta ko da so ɗaya ne. Amma kuma an ga kasar America tana ja baya da kasar China, amma kuma tana kokarin fito na fito da kasar Rasha, a inda kuma a kasar Rasha tana ja baya da kasar America. To me yasa haka? Wannan mutanen kasashen guda uku ba za a taɓa raba su ba, kuma duk wani shiri da kuka ga sun yi da kuma wani setup da suka yi duka suna shirye, ko kuma ce suna sane da irin halin, ko kuma ce suna sane da abin da American take yi akan su. Shi yasa duk yadda American ta so ta ja ɗaya daga ciki, to ba za ta ja ɗayan nan ba, sai dai ta ja wanda kuma ita American din bata shirya ba. Idan ba ku manta ba, yakin Ukraine an share sama da wajen shekara biyar zuwa 6 ana buga shi daga wannan karan, daga lokacin da aka fara yakin Ukraine. Kuma an hango kasar America da kuma kasashen Europe sun yi haɗin gwiwa, wanda za a iya cewa ba Ukraine ce take yaki da kasar Rasha ba, kasashen Europe da NATO ne suke yaki da kasar Rasha, wanda ana so a kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu, saboda kasar Rasha ita ce take kusa da kasashen Turai. To kuma an kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu wajen yadda za a yi fito na fito, ko kuma ce a gwabza tsakanin American da kasar Rasha. Kuma kwatsam lokaci ya riga yayi, sai aka ga kasar American tana kokarin jawo wannan target din da ta yi shi, wanda gabaki ɗaya faɗan Ukraine na zuwan shekara 6 an yi shi ne saboda wannan lokacin. Amma sai a kasar Rasha sai dai ta bada wani bata yunkura kamar yadda muke tunanin cewa za ta yunkura ta yi fata-fata da su ba, amma kuma sai muka ga kasar Rasha, kasar China a yanzu tana kokarin yunkurawa ta jawo kasar America ta yi fito na fito da ita, wanda a yanzu haka har ta fara kaddamar da yaƙe-yaƙe da kuma satar bayanai. Ta fara yakarta ta bangaren satan bayanan hackers, wanda a yanzu haka ta fara yin hackers din wasu manya-manyan satan bayananta da kuma tsaida mata wasu abubuwanta, kuma ta fito kai tsaye ta ce ita ce ta yi, kuma an ga kasar America din ta ja baki ta yi shiru, a inda kuma tana nan tana baza jiragen yakin ta da sojojinta akan cewa ko da America din za ta yi yunkurin taba mata jirgin ta daya, to ta shirya yaki tsakaninta da ita ga dangadan. Jama'a fa lokaci ya riga yayi. Duk inda kaga kasar America ta mai da hankali a wannan gurin, tana so ta yaki wannan gurin, to ku tabbatar da cewa akwai wani abin da ta taka, ko kuma akwai wani setup din da ta taka, kuma lokacin da za ta balla abin ya riga yayi, wanda kuma idan har ta balle shi tana da yakinin za ta samu nasara akan ta. Mun ga irin wannan abin ya faru a Venezuela, tunda an fara sama da shekara 3 kasar America, dan ba za mu ce kasar mamaya ba, tana yaki da dakarunmu na musulunci na Palestine, bata taba samun nasara akan su ba. Kun ga inda karfi ne za a iya cewa yanda ta yi a Venezuela za ta iya zuwa cikin Gaza ta yi wannan abun. An share sama da shekara 1 da wani abu, wanda kasar mamaya tana amfani da sa hannun kasar America ne. Za a iya cewa kasar America din ce ma take yaki a Lebanon, amma bata samu nasarar da ta samu a Venezuela ba. Haka kuma ana yaƙe-yaƙe a ƙasar Yemen, wanda ƙasar America ta baza ƙarfinta a ƙasar Yemen, amma bata samu nasarar da ta samu a ƙasar Venezuela ba, saboda ba ta da bayanan sirrin su, ko kuma suna canja bayanan sirrin su ne akai-akai, ba su san asalin yadda za su yi nasara kamar yadda suka yi a Venezuela ba. Kwatsam sai aka ga sun yi a Venezuela, kuma yanzu suna kokari su yi shi a kasar Rasha, wanda duk da dai mun san cewa ba za su yi ba, sai dai a yi kare jini biri jini, amma mun tabbatar da cewa American ta taki wani abin take ganin cewa za ta iya samun nasara, ko kuma za ta raunata kasar Rasha. A inda a yanzu haka sai aka kasar Rasha tana ja da baya, amma sai aka hango kasar China kuma tana ta kokarin kutsawa da kuma tsokanan American, kuma American ta ja baki ta yi shiru. Saboda haka komai zai iya kasancewa. Ku biyo mu insha Allah, duk abin da yake